Ha! Shi amma da yanzu daga dubo mana da zuwa. Kawai yaje ya maka ne kamar ai ka bawa zuwa garin su. Baba Ahmad, ya naga ka zo ranka bace ba. Kai baba na duba result din nan fa akwai matsala dan kowa ya dauki kaya wallahi. Ahmad, waɗannan mugayen lecturers din ne sai da suka dankara kowa goyo. Kai Ahmad, kai mun magana yanda zan gane mana. Kamar ya an dankara kowa goyo. In baka gane ba kowa ya samu sibo tabbe jam ina wannan gurin department din wannan najib to kari oban sa uku ina wannan yarinya Elisha wacce take karatu tana hana kanta bacci eh to kari oban ta biyar ta wata sabuwa ke ina wannan yaro Sani wanda yake cika booklet din sa da rubutu a jarrabawa eh to kari oban sa bakwai tabbe jam ina wannan kai daga ta ba sai ka karasa ba wai a ce gurayen mu sun samu kaya masu yawa haka ya kuma namu zai kasance to in baka sani ba saboda tsabar kari oba da muka samu yanzu haka ma HOD na department din ya sa ɗan sanda ne su neme mu a kan mutane what kai kamar karar jiniyar motsin ɗan sanda nake ji ai ko wallahi su ne more